Yauwa, assalamu alaikum. Yauwa, ba zan nuna mana yadda za mu sayar da docs namu a cikin Binance. Farko kana shiga Binance naka kai tsaye za ka taho kan trading trade. Gashi nan a ƙasa tsakiya, then za ka ga wajen PayPal nan sai ka yi searching docs. To docs zai fito, yanzu docs bai shiga ba ƙarfe 1 haka na rana. Then za mu yi amfani da PayPal maimakon docs. Ina da PayPal a ciki, PayPal gashi nan. Yauwa, za ka ga nan zai fito zai nuna docs a nan maimakon PayPal nan. Then PayPal yana kan buy, za mu dawo da shi kan sell tunda sayarwa za mu yi. Wannan wajen limit ɗin za mu shiga mu mai da shi market. Ya zama a market nan ne kuɗinka zai sauka nan take kana danna sell. Then wajen price amount ɗin nan ga wani ɗan wannan percentage a nan. A nan za ka ja, za ka ga yawan abunka ya fito a nan. Haka in rabi za ka sayar ka bar shi a haka, in duka ne ka ƙure sai ka danna wannan sell ɗin. Sell.